ba ma zifa wallahi haka ne ba ka jifa ina jifa ba ka jifa ina jifa ba ka jifa ina jifa ka tuna ranan nan da ya faru da na aike ka ka siyo waina me kai ka gidansa Amina tabbas ba ka ji ina jifa nai gaban amsa me kai ka gidansa Amina to ka ban kwano ka ce in kai wa Amina kam yanzu ina canjin 1000 dukkan hada na baiwa Amina na ce ka siyo waina da kyamata ne a cikin ranka ka ce na ce wai ka ba wa Amina ya san sai ka bani kuɗi na ina jifa malam ka kira ni ka ce ga kuɗi in baiwa Amina in ƙarya ne kai mudi ai kai ma ka ji abin da ya furta lallai mako malam Rabi'u Sabe da Halliru su ma sun ji abin da ka furta kam kira su dukansu mudi ai kana nan san da ya ce in kai wa Amina ka sha omo ne ko ka sha ganye ne ni a'a ya bawan Allah ya tashi da 1000 canji sama kenan ka dauka ka bai wa Sakina a mudi Amina na baiwa hadda faɗa ma Amina ka baiwa wallahi sai ka ba shi kuɗin shi ku bar shi kawai tara shi nake yi malam Rabi'u ai ka san ranan da mun ka siyo sarka a Kano ko yes ashe baka manta ba ka baiwa muhibban ne da sai bai je ya ba ai shi ma ranan kai ne nan ka ce in bai wani sai ba rufa mun baki ko in zo in karya ma fuska wawan yaro ni wallahi baka isa ba daman kayan munafiki ne wallahi baka isa ka karya mun fuska ba kana magana ne to ni me nace ga wannan ka siyo mun kati in kai shirme wallahi sai na tattaka ka sai na tattaka ka wallahi sai na tattaka ka